يس شو me ya kawo ki gidanmu cikin wannan dare haba salma naga kin wani gani kin tsorata Salma muna zargin ki da kashe Salma a gidan Alhaji Balaraba mai yaji Ni je ma fiye ta kai hakuri ina za ku kai min ita Ya za ya zo a cikin daki a kashe Yakubu tira ta wai kawarta Kawarta ko za ta yi mata wannan Ko kin san cewa Salma tana ta'ammali da miyagun kwayoyi Kana nufin kwayoyin ta sha ta bugu ta kashe kanta Bincike ne kadai zai iya tabbatar da haka Are you insane? Kina da hankali kuwa Ta dibi kwalabe na kodin ta farfasa daga jikata wanda sakamakon haka ta ci mata mutunci a cikin mutane ta fada mata cewa ita matsiyaciya ce ta fito daga gidan talauci mahaifinta ya gudu ya bar su sakamakon ba shi da abin da zai rike su me ya faru wallahi wani saurayi ne ya kashe mutane hukumar yan sanda tana tuhumar ki da kisan Salma Balaraba mai yadi wallahi ba ni na kashe ta ba me ya kai ki gidan a daren wannan ranar na je ne min yi sulhu da ita me yasa baki buga mata waya ba kika dauki kafa kika tafi har gidansu na ki kira ta a waya ta ki dauka sannan kuma alkali zaki gayawa ban aikata laifin ba ya mai girma mai shari'a kin taba yin kisan kai ba ina ne iya tambayar ke nan ban gama baka amsa ba kin bani amsa na tsaya ne din na faɗa abin da mai shari'a yake so ya ji objection my lord mai tambaya ya tsallake gargadin kotu wajen tsai da wanda ya tambaya kafin bashi amsa na dakatar da ita ne wajen bani amsar abin da ban tambaye ta ba ka ji na ce ta kashe Salma wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Jibda hukuncin kisa ta hanyar rataya mama Mutumin da zai iya rubda ciki izagaya ikwana da matarka wani irin al'amari ne ko ba zai iya aikata